waɗannan ba ta yi mutum jiya wallahi ka gaba inna lillahi kace inna lillahi ashe ku kafirai ne ban sani ba kamar ya ku kafirai ne Musa ka zo ka kafirta muna ƴan musulmai za ka zo ga mai da muna ƴan musulmai ka zo ka kafirta mu an ba kai a nan me kuke wannan farfadiya yake yi an yi shane kawai ka kare ka mutum da ba kai ina mota take ina mota kai ba mota ba ce kake riga kai ka wulle da ba mota ba ce sa'annin ka ne wani ya maka mugun duka wallahi ba wani da wannan ba mu baba da na tambaye su wai a ce ku kafirai ne ban sani ba bisa billahi wai a ce ku kafirai ne ban sani ba kawai suka mun wannan danyen aiki ba wannan ai hausar su karama hausa ce da su kai ka ce musu babba hausa ka ce za su gane ita ko miyar koka da ake sha ai bare ci yan bishiya bane Allah ya haƙuri ya haƙuri dan ga masa hausa ba dubu biki ba sani ba ku zo ku shige kun shige min yaki ai haƙuri a shi kuma wannan waye wallahi wannan gurgure baba ba dan wajen mata bane ta wallahi ni ne baba ke oga mata ikon Allah wallahi injiniya kuma gashi ma'aikaci wallahi baba baba zafi kamar ya zafi zafi kake yi gahi ne wannan din gashin kanka ne wallahi ko kwanan ba kai na gani an goyo ne a keken ana ta cewa ka biyo ka za ta wado ka biyo ka za ta wado da kariya ashe kai ne wallahi ni ne Allahu akbar to lallafa ka tafi to baba ɗanin yaro ka zo ka mai da kanka irin wannan kai ba ture ba kuma kai ba buzu ba ka ba do Allah sai baki jar sai baki rarara